Na'am, barkanku da sake dawowa a ci gaban karatunmu na Scientific Method of Inquiry, wata yanda ake yin bincike a ilimin kimiyya. Yanzu za mu zo akan proposal, yanda ake rubuta proposal. Malamai da yawa kafin su fara shugabantar ɗalibansu 'yan aji 4 akan yin bincike a science sukan cewa su je su rubuta musu proposal. So da yawa ɗalibai sukan samu matsala domin da su san menene wannan proposal ɗin ba kuma yaya ake yin shi. Proposal ba komai ba ne ba ce abin da kake so ka yi kuma yaya kake so ka yi. Wato, what are you proposing to do? Kamar yadda kuka san wasu za su yi aure akan yi introduction, propose kenan, wato ka yi ma mutum proposing. Haka shi ma malami yakan cewa kawo min proposal ɗinka kafin in yadda za ka yi. Haka kuma idan mutum ya gama BSc ɗin shi yake so ya je ya yi MSc ya yi digiri ta biyu, so da yawa akan cewa ya rubuto research proposal. Research proposal ɗin nan yana ginuwa ne akan abubuwa guda 7. Abubuwan nan na kiyaye su saboda su yi maka sauƙi, na haɗa su cikin magana inda nake cewa T-polymer. T ɗin da yana nufin wata title. Za ka fara rubuta title, shi ne abu na farko da za ka rubuta a proposal, kuma kada title ɗin nan ya zama very short word, kada ya zama very short, kada ya zama very long. So da yawa an ce kada ya fi more than 14 words, kada ya fi more than kalma guda 10, sa'annan kuma kada ya ƙasa da kalmomi guda 9. Shi yasa za ka zaɓi topic mai ma'ana wanda ana jin topic ɗin an san menene kake iya yi, shi ne title ko topic. Sai mu je I, introduction kenan. A nan za ka yi introducing, za ka yi bayanin menene kake so ka yi, menene abin da kake so ka yi. Zan ci gaba da muku misali da kamar wake. Kana so ka gano topic ɗinka shi ne kana so ka gano menene yasa ake zuba wa wake ruwa amma baya girma. Topic ɗinka kenan, introduction. Za ka yi bayani akan menene ruwa, menene wake, meye alaƙar ruwa da wake, duk za ka yi bayanin su. Sa'annan daga introduction suka ce a cikin introduction duka akwai justification. Menene matsalar da ka gano, menene ya sa kake ganin wannan research ya yi kamata ka yi shi, sai ka gani ya kamata ka yi wannan binciken. Shin babu wasu binciken da aka yi ne a ƙasa, me yasa naka ya fi? Wane matsaloli ne ya sa kake ganin ya yi kamata ka yi bincike? Duka waɗannan za ka kawo su a introduction. Justification shi ne zai nuna ma a nan za ka faɗa me yasa kake ganin research ɗin yana da amfani. Problem statement shi ne za ka faɗa matsalolin da kake gani da su ne suka sa kai wannan research ɗin. Sa'annan relevance da impact su ne amfanin da wannan research ɗin zai yi idan an samu kai. Daga nan sai mu je objectives. Objectives a nan zai nuna mana menene burinka a wannan research ɗin. Burina a shi ne ina so in gano cewa me yasa dole sai ruwa ake zuba ma wake. Shin wane kofin ruwa ya kamata a zuba ma wake da zai sa ya girma? Shin wane kofin ruwa ake zuba ma wake da zai ma wake yawa? Kuma kofi nawa ake zuba ma wake da zai sa wake bai ishe shi? Waɗannan su ne objectives. Menene burinka da kake so ka samu a wannan binciken da kake yi? Daga objectives sai ka je ka rubuta literature review. Babu research ɗin da ba a taɓa yin kusa da shi ba ko irinsa saka a duniya. To literature review za ka je ka yi bincike, ka gano menene mutanen da suka taɓa yin research wanda yake da ɗan alaƙa da naka suka ce a wannan research. Ana yin literature review ne domin a tabbatar cewa ka yi karatu akan wannan abun kafin ka zo ka ce za ka yi research a kai. Ba wai kawai daga sama ka zo za ka ce za ka yi research a kai. Shi yasa sai ka rubuto literature review. So da yawa literature review yana zuwa ne da sunan wanda ya research ɗin, shekarar da ya yi, a ina ya yi, menene aim ɗinsa, menene objectives ɗinsa, me ya gano, sa'annan menene conclusion ɗinsa. Za ka iya samu a research ka yi literature review ɗin mutane kamar guda 5 ko 4. Wannan ya baka complete literature review a proposal ɗinka. Daga nan sai ka je research method. Wato yaya kake da burin yin wannan research, menene style ɗin da kake da shi. Shin survey method za ka yi ko model za ka yi? Da model zan yi kamar misalin wake da nake bayarwa, model ɗin shi ne wake. Yana iya zuwa survey kamar yadda na ce na lemu a wancan karatun da muka yi a baya, na ce lemu
Kano za ka je wannan survey. Tana iya zama case study, wato kamar kana so ka ga ya prevalence ɗin HIV yake maybe a wani gari. Case study ɗinka shi ne mai HIV prevalence ɗin shi. To a nan research method za ka iya shin yaya nake so in yi, waken da na ce zan yi aiki da shi a ina zan samu, nawa zan siye shi, wani species ɗin wake zan yi aiki da shi, a wani irin ƙasa zan shuka shi, kwana nawa zan ba shi, ya aka yi na samu kaza, ya aka yi na samu kaza. Shi ne research. Sai na ƙarshe shi ne reference. Wannan idan ka rubuta shi ka samu research proposal kenan. Bari sake faɗa, na farko shi ne title, inda za ka faɗa menene bada wannan research ɗin da kake so ka yi. Sa'annan na biyu shi ne introduction, a nan za ka yi bayani akan background ɗin research ɗin, me yasa nake so in yi, wani matsaloli na gano har yasa nake so in yi. Sa'annan idan na yi wannan research ɗin wani amfani mutane da al'umma da kowa da kowa da science za su amfana da shi. Daga nan sai ka je objectives, menene burina na yin wannan research, menene burina na yin wannan research. Objectives. Daga nan sai ka je literature review, ka ɗan yi bayanin researches, wato binciken da aka taɓa yi da yake kusa da irin naka, yaya suka yi. Kamar yadda na faɗa muku, kana iya samu guda kamar 4 ko kuma guda 5 za ka rubuta, za ka ce wane kaza a shekara kaza ya yi research akan yana so ya gano me yasa aka zuba wa wake taki, wake baya saurin girma. Da ya yi bincikensa ne da wake iri kaza sai ya gano cewa abin da ya sa idan an zuba ma wake taki wake baya girma shi ne saboda takin ya yi ma wake kaɗan. Saboda haka ya ce taki iya girma kaza shi ne yake wa wake kaɗan, yasa yana jan hankalin mutane da su ƙara taki. Wannan research literature review kenan. Sannan ka je research method, kai ya kake so ka yi naka research, ya kake so ka yi naka research ɗin da ya bambanta da yadda kowa ya taɓa yi. Sai ka je reference, a nan za ka yi bayani a ina na samu duk abubuwan da na rubuta, a ina na samu su, shi ne reference. Insha Allah next video ɗinmu zai koma ne akan to shi research ɗin da kansa da ya ake yi, domin idan malami ya yi approving proposal ɗinka, next abin da za ka yi shi ne za ka fara rubuta research. Ku biyo mu a Arewa Studio, ku biyo mu a Arewa Tutorial, za ku ci gaba da ganin bayaninsa insha Allah.